Yarima Musical Studio. Sarki mai iko sarki malikal mulku tutal mulku man tasha kowa mai akwai mai babu ne sarki jalla mai bai kowa sarki kai kai yau maraya kai kirayawa da kashewa kai ne agatan maraya a gare ka bashi zai da kwalla ci babu daɗi mai ido ka hannuwa a ganuwa maraya ba shi da umma ba shi da Dukiyar Marayu. Dukiyar marayu, dukiyar marayu. Oh, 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 oh. A tausaya wa yaran ƙanana ina nufin marayu. An mutu an bar hakinsu a basu su rayu. Cin amana a yanzu ya zama goyon goyo, ba a duba maraya sai ya anta da yaro. Maraici ba bai daɗi mai ido ka hannuwa a ganuwa. Maraya ba shi da umma ba shi da abawa zai ci babu daɗi mai ido ka hannuwa a ganuwa maraya ba shi da umma ba shi da abuwa zai kula. Bismillahi tabaraka rabbi sarki mai iko sarki malikal mulku tutal mulku man tasha kowa mai akwai mai babu ne sarki jalla mai bai sarki kai kai yau maraya kai kirayawa da kashewa. Allah na gode maka da ka bani lafiya a halin yanzu. In suratin kalle ni kaman ban taɓa rashin lafiya ba. Anti Manira, ai ni mamaki da al'ajabi ma duk sun ruɗa ne. Ashe zafin ciwo baya kawo mutuwa. Ashe da gaske shine zai magance miki matsalar ki? Ya Ahmad, waye wannan kake nufi? Ai dama na san ba kowa bane face kawo ga Ladima. Ya zama miki darasi. Gaba kya sake zuwa gidan. Ki mai raini, gaba ma ranki zai dauka. Na rantsi da Allah yau ne zamu fito na fito da mutumin nan. Dama ba tsoron sa muke ji ba. Dukiyar mu da take hannunsa sai ya dawo mana da ita. In yayi na inna, ni na zama maka darasi. Kai na inna baka san kawo Galadima ba. Ya kamata ya zama darasi akan abin da ya faru da yar uwarka. Ka kiyaye ba. Wannan bai san illa alaji Galadima ba ko? Bai da hankali ba. Galadima Dukiyar Marayu
dukiyar marayu ce. Allah sarki maraya ba uwa ba uba gare. In makati wata ran za ya fita. Dukiyar marayu. Maraici abin tausayi ana ta cutar da su, wayo marayu, wayo maraya. Allahu kai ne gatan maraya, kai ne garkuwa gurinsa, wayo marayu. Salim Jimana, kudin haya ne da aka turo ka karba, to ba mu da shi, ka bari idan muka samu, idan Allah ya hore mana za mu ɗauka za mu kawo ma ko mu kai mahaifinka. Ba wai sai ka zo kofar gida ka tsaya kana ta wani mutane wani cije-cije ba. A na inna kai fa ba wani cikakken hankali bane da kai, shi yasa ba na son yin magana da kai. Na biyu kuma lafazanka ba su da daɗin ji, shi yasa idan na zo gidan nan ba na sha'awar in same ka. Yanzu ma ba gurin ka na zo ba, gurin yayanka na zo Ahmad. Idan yana ciki je ka mun magana da shi, idan baya nan da amma idan baya nan kuma da wani ba sai in tafi ba, dole ne sai na yi magana da kai. Idan baya ciki in kama gabana. To shi ma din idan ya fito abin da na faɗa ma shi zai ƙara maimaita ne. Maganar da kamun shi ma in ya fito ita zai gaya mun? To ya bari ya fito, ina nan ina jiransa. Ya fito din gani in ji me zai faɗa. Mutane ba haƙuri gaba ɗaya. Kai na inna ya hakuri. Allah sa dai ba rashin kunya ba. ga zahiri ka gani a gaban ka. Ya hakuri, ka san ba za ka haɗa tunaninka da nashi ba. Kai hakuri, kai hakuri, maganar kuɗin ya hakuri za mu yi insha Allah. Kai hakuri, Mutum yan kai hakuri. Dama ya faɗa, ya ce irin maganar da ya yi min kai ma in ka fito irin ta za ka yi min. Da ina tunanin a cikin gidan nan kai ne mai ɗan hankali, ashe da kai da shi ɗin duk za mu ne ta tadda mu je mu ko? Wai wannan wani irin wulaƙanci ne wannan? Kawai daga baku hayan gida kun zo kun mai da gida ya zama mallakin ku, kun baje kolin ku kuna rayuwar ku a cikin gida? To ku kwace gidan kawai, ku kwace. ya hakuri. Insha Allah wannan za mu biya. Allah ya Allah ya sa dai ƙara hakuri, ƙara mana lokaci. Amadu, kana maganar lokacin nan ba a guri na yake ba, kai ma ba a gurin ka yake ba. Abin da na sani shine kawai ka yi kokari ka haɗo yan kuɗaɗe ji su. Mutane an bar ku a cikin gida kuna rayuwar ku yadda kuke so, ba a daga muku mutane wasu ko kaɗan ba a daga musu kaba idan suna gidan haya. An zo an bar ku kuna rayuwar ku yadda kuke so, kai ka zo kuna mutane yadda ranku yake so. Wallahi ina dawowa, ka kiyaye dawowa na. Mai daina cin amana da so na zuciya, in an baka amana karkaci kai dan kiya. Kai bayana amma inda ya dawo za a sanar mai. Ki gaya masa Ahmadi ne dan gidan amininsa. Dan tsaya mana. Allah ba za ki damu ba. Ina son san sunan. Ni abin da ma dai na faɗa na sunan. Sunana Asiya a gidan Malam Jafar. Masha Allah. To wace ce Kande? Ce Kande. Ba ta aure ba? Ai ni ce din. Malam Amadi, fuska tana ba da labarin zuciya, amma ka je ka yi shawara ko zuciyarka za ta iya amsa ta. Ina masu bukatar jeron kungo na amari. Ina ma abuta kyau da son kwalliya musamman masoya. Nesa ta zo kusa. Ku zo shagon Shehu Naira Digital Studio don a muku hoto ku fita kalkal. Wannan gaskiya ne. Ko pre-wedding pictures, ko kuma coverage na biki, ko kuma hoton kati. Ba a hoto kawai ya tsaya ba, yana da correction na kamu, na reception,
na dina kai da dukkan abin da ya shafi biki kar ku bari a ba ku labari. Za ku iya samun mu a Naira Production wanda yake kan titin masallacin Juma'a Street Jos wato C7 opposite Kwararrafa Cinema. Sai kun zo. Sai kun zo. Lokacin ku ne mu ma lokacin mu ne. Gaskiya ne ina jin daɗin zama da matata domin tana min biyayya. Dole yi wa mai gidana biyayya saboda yana kulawa da kansa. Ciwon sanyi yana da matukar illa a jikin dan adam, bai bar yaro ba bai bar babba ba. Cutar typhoid, malaria akwai maganinta. Kowace irin cuta Allah ya saukar da maganinta. Cutar siga, hawan jini akwai maganinta. Kuma sanar da masana sirrin maganin kowace cuta. To muna da magani da za ka sha ka samu waraka nan take. Mai fama da cutar daji wato kansa akwai maganinta. Masu fama da waɗannan cutuka da aka ambato za ku same mu a Darul Haq. Ina samun gamsuwa wajen shan shayi na ginger and honey drinks da kuma Victoria. Maza ku hanzarto ku zo Darul Haq domin sun tanadi magunguna iri daban-daban. Za ku same mu a jihar Filato, birnin Jos, layin yan goro. Darul Haq. Darul Haq. Ala ki tsaya nan wurin. Ba wanka da inda zai. Ke Raziya, wai dan girman Allah ke da mahaifiyarki ba kwatin kunya ne? Mahaifinku yana ciyar da ku da haramun, yana tufatar da ku da haramun, har kina rike wata shegiyar jaka, kina wani kyale-kyale a unguwa. Ba za ku iya mai nasiha bane ke da mahaifiyarki? Ko kuma a'a ku shirya da marar yaƙi ne da mu idan mahaifinku ya faɗi ya mutu? Na ga shi mahaifin nawa kawunka ne. Kaga kana da ikon da zaka je ka bashi shawara. Ko ba ka ba? Ke muke ga mu wannan maganar? Oh, wato so kike inda na kasar yar uwata a baya. Ni ma in je in same shi na kasar da ni kenan ko? Allah ya tsare ni da zaluntar mutum ta hanyar sihiri. Yar uwarka ita je ta jawo. Dama an ce baki shi ke yanka wuya. Kamar yadda mahaifinku ya bi mahaifina a hankali suka rabu lafiya, kuma dai ina ba ku shawara ku bi mahaifina a hankali har ku rabu lafiya. Me yasa magatakarda kana da kunnen kashi? Na ce maka duk lokacin da zaka zo kofar gidanmu ka ringa kira ni a waya kana sanar da ni. To bari in faɗa maka, har in zaka zo baka kira ni a waya ka sanar da ni ba, ko sauraron ka ba zan ringa yi. Yanzu ina jin ka me ka zo da shi? To
Ka san da cewa ni ma ina son ka ko? Yawwa, ina son ka. Amma yanzu dai mama ne ta aike ni, kada ta ga na daɗe. Bari in shiga ciki za mu ƙara magana. Bye bye. Zauna a ƙasa. Ki zauna a ƙasa. Daga ina kike? Gaskiya ne, ina jin daɗin zama da matata domin tana min biyayya. Dole yi wa mai gidana biyayya saboda yana kulawa da kansa. Ciwon sanyi yana da matukar illa a jikin ɗan adam, bai bar yaro ba, bai bar babba ba. Cutar typhoid, malaria, akwai maganinta. Kowace irin cuta, Allah ya saukar da maganinta. Cutar siga, hawan jini, akwai maganinta. Kuma sanar da masana sirrin maganin kowace cuta. To muna da magani da za ka sha ka samu waraka nan take. Mai fama da cutar daji, wato kansa, akwai maganinta. Masu fama da waɗannan cutuka da aka ambato za ku same mu a Darul Haq. Ina samun gamsuwa wajen shan shayi na ginger and honey drinks da kuma Victoria. Maza ku hanzarto, ku zo Darul Haq domin sun tanadi magunguna iri daban-daban. Za ku same mu a jihar Filato, birnin Jos, layin 'yan goro. Darul Haq. Darul Haq. Ina masu bukatar jeron kungo na amari. Ina ma abota kyau da son kwalliya musamman masoya. Nesa ta zo kusa. Ku zo shagon Shehu Naira Digital Studio don a muku hoto ku fita kalkal. Wannan gaskiya ne. Ko pre-wedding pictures ko kuma coverage na biki ko kuma hoton kati. Ba a hoto kawai ya tsaya ba, yana decoration na kamu, na reception, na dina, kai da dukkan abin da ya shafi biki. Kar ku bari a ba ku labari. Za ku iya samun mu a Naira Production wanda yake kan titin masallacin Juma'a Street Jos, wato C7 opposite Kwararrafa Cinema. Sai kun zo. Sai kun zo. Lokacin ku ne mu ma lokacin mu ne. Allah sarki maraya. Maraya. Dukiyar marayu ce. Tausayi duk abin da ka shuka. Dole wata ran za ka yi girma. In ka cutar da maraya to ka sani kanka ne ka cutar a rayuwa. Kana ciki a rauke za ka yi mana duniya budurwa ce to ta bar kaɗa magarwa.
ta saka jin daɗi har kana shewa kamance za ka zamto gawa in ka biye wa ruɗi na duniya kamance za a kai ka kushewa jin daɗi za ya yi karewa karkata ya haƙi da maraya dama ka san su ne marayu duniya budurwar wawa ce ta bar kada magarwa ta saka jin daɗi har kana shewa kamance za ka zamto gawa in ka biye wa ruɗi na duniya kamance za a kai ka kushewa jin daɗi za ya yi ƙwarewa karkata ya haƙi da maraya Idan ka same shi marayu wayo marayu marayu da abin da ya yi karko harshen sa dole zai sauko alhaki kan ka ta dauko marayu kake ta da cuta ba ta yin karko maraya abin tausayi mai ba ka da tausayi marayu kake cuta ka shi haƙƙinsu yana wuyanka